Assalamu alaikum jama'a, barkamu da wannan lokacin, fatan dai kuna lafiya. Yau ma gashi mun zo muku da wannan fim ɗin mai suna Lasisi. Ya fito da kamfanin ku mai farin jini Sultan Film Factory. Kun san ba sa wasa a sati fim wajen nawa ke saki, kun san Sultan baya wasa. Shi ma wannan fim ɗin Lasisi na ɗauke da makullin sirri guda 4, so saboda haka sai ka biyo mu tun daga farko har ƙarshe domin ka ɗauki makullan sirrin guda 4 ne a wannan fim ɗin mai suna Lasisi. Kamar da gani a poster ta wannan bidiyon, mu je ga lamba ta farko daga cikin makullan sirrin. Lamba ta farko shine lambar 2. Yawwa, na faɗi makullan sirri guda 3, makullan sirrin guda 4 ne, so ku biyo mu ku ji ƙarashin makullan sirrin. Kada ku manta link din bidiyo na a comment section, ɗayan biyu ne, in dai baya description na a comment section. So saboda haka bayan ka kalli bidiyo ka ɗauki makullan sirrin, sai ka zo a comment section, za ga inda aka rubuta ga link din bidiyo da bulan rubutu, sai ka danna zai kai ga inda zaka saka wannan makullan sirrin da muke faɗi. Mu je ga lamba ta gaba. Lamba ta gaba shine lambar 3. Yau mun faɗi makullan sirri guda 2, sura guda 2. Lamba ta gaba daga cikin makullan sirrin shine lambar 5. Yawa, mun faɗi makullan sirri guda 3, sura guda 1 ta rage. Yawa, idan yau ne sabon zawanka a wannan tasha ta mai suna Duniyar Masoya TV, ka yi mana subscribe domin ka more indiyoyi Hausa ba tare da ka saya ba. Yawa, lamba ta ƙarshe daga cikin makullan sirrin shine lambar, na faɗi makullan sirri guda 3, yanzu guda 1 ta rage. Dama na faɗi makullan sirrin guda 3, guda 1 ne rage. Sunan fim ɗin shine Lasisi, kamar da ku gani a poster ta wannan bidiyon. So ina roƙonka kafin na faɗi wannan lamba ta ƙarshe ɗin, ka daure ka yi mana subscribe idan ba ka yi ba. Idan kuma ka yi, ka yi like, sannan ka yi comment, ko da hello ne ko da salam ne, za mu ji daɗi. Wannan shi ne ke ba mu ƙwarin gwiwa. To ina jira ka yi mana subscribe, baka danna ba fa. Yawa, ka danna, mun gode. Sura like. Yawa, to kai fa misa baka danna ba. Mu je ga lamba ta ƙarshe. Lamba ta ƙarshe shine lambar 0. Yawa, na faɗi makullan sirrin guda 4.